Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da zuwa shafin Smart Ideas TV. A yau zan nuna muku wata dabara ko wani abu da za ku iya yi akan application ɗin Xender, wanda idan kuka yi amfani da Xender za ku yi waɗannan abubuwa cikin sauƙi ba tare da shan wuya ba tare da cika wayanku da applications ba. Ita dai fasahar Xender an ƙara inganta ta ne ta yadda za ku rage yawan applications ɗin da suke kan wayar waɗanda kuke amfani da su, musamman irin su abubuwan da suka shafi application na Facebook saver ko Instagram saver ko dai irin su converter haka da sauran abubuwa. Ita ma Xender ne ta tattaro irin waɗannan abubuwa da za ku iya yi da su wajen yin amfani da Xender. Yanzu zan shiga kai tsaye inda zan nuna muku yadda ake waɗannan abubuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ina tunatar muku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora sabon videos. Mun gode. A yanzu za mu shiga cikin Xender ɗinmu inda za mu ga yadda waɗannan abubuwa suke gudana. Gama a cikin Xender, abu na farko dai da nake son nuna muku, misali idan kana da wani bidiyo, waka ce ko dai karatu ne ko wani abu wanda kake so ka mai da shi mp3 don ka ringa saurara, to da application ɗin Xender za ka iya yin wannan abu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuma idan Xender ta maka converting ɗin bidiyo din nauyinsa zuwa mp3, za ta matse shi ne dawo mara nauyi sosai, kaga za ka samu space insha Allah. To da fara dai idan za ka yi converting ɗin mp3 to Xender a cikin Xender video to mp3, gashi nan shine wannan mai alamar tv ɗin nan da kuke gani, wato alamar video kenan, gashi nan an sa to mp3. To idan ka shigo nan za ka iya converting ɗin duk wani bidiyo da kake da shi zuwa Xender zuwa audio. Alal misali nan directly converter ce, nan cikin local videos ɗin da suke kan wayan ka ne haka, sannan nan kuma videos ne da za ka iya ɗaukowa internet wanda za ka gan su free, kamar wasu waƙoƙi ne ko wasu ɗan dai shirye-shirye dai na videos haka. To idan kana connecting na internet za ka ga waɗannan bidiyo nan. To amma directly idan za ka wannan converting ɗin shi, za ka je nan da shi a rubuta select video, sai ka danna. In ka danna zai tafi cikin memory kan wayanka ko memory da kuka da shi a kan wayan. Yanzu nan da recently used abin nan ne, used videos. So idan kana so za ka ɗauko directing bidiyon ka a duk inda kake so a kwallolin da ka ajiye shi. So amma yanzu tun da misali ne kawai, ga misali ga wannan waka ce, wannan bidiyo ɗin za mu buɗe shi zuwa inda za mu converting ɗin shi. Gashi nan kaga yana converting ba tare ba wani fita-fita da za ka yi, kawai kana kunna shi zai sharp zai kama. Gashi har yayi converting ɗin wannan wakan ta dawo audio kenan. Idan kai kuli za ka ji sharaɗau normal ba wani abin nan. Sannan abu na gaba kuma shine da Xender dai still za ka iya downloading ɗin mobile app games waɗanda suke shafi jama-jamai kenan a internet. Idan ka duba nan gashi an rubuta game a nan da ya ƙasa, in ka danna zai kai ka site ɗin za ka ɗauko waɗannan jama-jamai ne. So amma dai a yanzu currently ba da network connection, saboda kada in samu wani disruption in ina aiki, shi yasa ban yi connecting ɗin internet ba. So a nan in ka shigo directly ya kai ka site ɗin za ka ɗauki games, wato dygames.top. sannan kuma abu na gaba shine za mu tafi inda za mu ga yadda za mu yi saving ɗin bidiyo a social media, kamar akan WhatsApp ko akan Facebook ko Instagram. Za mu sauke bidiyon da yake kan waɗannan abubuwa zuwa cikin wayoyinmu a cikin sauƙi, duk da ka tattara mana waɗannan a cikin sauƙi. Shine in muka danna social ɗin nan directly ya kawo mu gidan farko shine status na Facebook, WhatsApp, sai na biyu gashi shine Facebook,
sai kuma Instagram. To a nan a WhatsApp idan baka taɓa yin amfani da ita a cikin wasu wajen sauke status da akan WhatsApp ba, in ka shigo za ka ga gurin yanci ne ba waɗannan sauran videos ɗin da suke a nan ƙasa. To sai ka danna connect, inda in akan WhatsApp kake so za ka ɗauko status in ka danna connect kaga zai kawo ka direct cikin WhatsApp ɗin da yake akan wayarka. Gashi nan za ka iya scrolling, za ka ma iya play ɗin misali status ɗin da ka gani ka kunna su. Idan ka kunna su sai ka danna back, in ka yi back yawwa sai ka koma cikin Xender ɗin, za ka tara su videos ɗin sun kawo gaba ɗaya a nan. In suka zo suka taru a nan wajen gaba ɗaya sai ka je ka duba ka zaɓi wanda kake so ka sauke kamar yadda kuke gani. To daga nan kuma in ka kuma ba akan WhatsApp ne kake so za ka ɗauko wannan bidiyo ba, akan Facebook ne, to sai ka danna Facebook. In ka shigo nan sai ka danna video download ɗin nan, in ka danna shi zai tafi shi ma directly ya kai kan Facebook ɗinka. Idan ya je kan Facebook ɗinka sai ka fara duba videos ɗin da suke akan Facebook, wata kan irin su ko da na status ne ko kuma normal video da aka sa akan Facebook. Shi ma idan ka je za ka iya ɗauko shi, tun da dai ga network yanzu ba za ku ga wannan abu ba, amma dai wannan ce hanyar za ka ɗauko shi a ɗauko. Dan da ka shiga Facebook ɗin ma duk bidiyon da ka yi karo da shi za ka ga alama irin wannan jakkibiyan nata, ka danna to za ka sauke bidiyon akan wayanka. Haka na shi ma Instagram, in ka shigo sai ka danna wannan video download ɗin, shi ma zai kai ka Instagram ɗin kai tsaye. Da ka je ka ɗauko, da ka je in kana scrolling da ka ga bidiyon da kake so shi ma za ka ga HTML nan akan shi kawai sai ka danna download. Shikenan cikin sauƙi ka iya sauke waɗannan videos ba tare da ka cika wayanka da application ba. Kuma za ka ga wasu wayoyin suna da RAM karami, wanda da RAM ɗin ne wayar take sauri tana gudu wajen sarrafa kanta. To in ka cika ta da application za ta zama wayan tana makalkalewa, kana danna sai ka jira kafin ka ga ta aiwatar da abin da kake so da kai. Sannan kuma ga ɗan wani hint da zan nuna muku ko tips, wato an ka dawo nan kuma ɓarin ni ɗin nan gashi ni sai ka danna a nan za ka iya canza hoton da yake kan Xender ɗinka. Nan za ka ga duk dai abubuwan da kake yi dai a Xender, amma in ka danna wannan hoton a nan za ka canza wannan hoton, kuma a nan za ka canza sunan Xender ɗinka a nan kamar yadda kuke gani, ko dai ka ɗauka a kyamara ko ka shiga album cikin gallery ɗinka ka ɗauko. Sannan kuma kamar yadda kuke ganin wayata a night mode take, to kuma idan kuna son za ku canza Xender ɗinku ta dawo night mode saboda hasken reflection da yake yin yawa, sai ku danna nan, sai ka zo ga night mode a nan sai ka danna. In ka danna wayanka za ta dawo day mode, ko kuma in ka ƙara dannawa za ta koma night mode. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi. So waɗannan su ne dai 'yan abubuwan da zan nuna muku a yau. Na gode da kallon wannan bidiyo, sannan ina ƙara tuna muku ku danna mana subscribe idan ba ku danna ba, in sabo ne kai kenan. In kuma ka taɓa yi to ku danna mana alamar like, sannan ku share zuwa ga abokan arziki don su ma su amfana da irin wannan videos. Mun gode sai na gan ku a wani bidiyon.